duk wanda kaga yana cin mutuncin mai arziki bai da aikin komi ne, muddin yana da abin da yake ba ta inda zai ci mutuncin mai arziki. Kun gano wannan? Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi, annabi yana cewa li an ya'khudha ahadukum hablahu, ɗaya daga cikin ku ya ɗau igiya, fa ya'ti bi khuzmat hatab, ya je daji ya yi kirare, ala zaharihi ya ɗauro a bayan shi. Kun san yadda gwari suke ɗauro kaya a baya ko ya ɗauro a kai ko mu za mu ce ɗauko a kai ko, fa ya bi a ya zo kasuwa ya siyar, fa ya kuffallahu biha wajhahu, Allah ya kare mai mutuncin shi da mutuncin iyalin shi, khairul lahu min an yas'ala nas, wannan shi yafi mai alkhairi da ya je na roƙon mutane a atauhu au mana'uhu, sun bashi ko sun hana shi, mutuncin shi da ya zube. In kika ce da Allah ban, in an baki mutuncin ki ya zube, in ba a baki ba ma mutunci ya fi me, ya fi zubewa. Gara ki je ki kirare a daji. Bari ku ji hadisin wani mutum, al-Imam Abu Dauda da Ibn Majah su suka rawaito wannan hadisin. Wani mutum ne daga cikin mutanen Madina ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya roki annabi ya bashi wani abu na kuɗi, zai je gida zai yi cefa ne. Sai annabi ya ce amma fi baitika shay'un, kana da wani abu a gidanka? Sai mutum ya ce manzon Allah ina da shi, hilsun, ina da wani bargo wanda ni da iyalina muna shimfiɗa rabin shi sai kuma mu lallaba da rabi, sannan muna da randa wanda muke tara ruwa wanda muke sha a ciki ni da iyalina. Sai annabi ya ce itini bihima, je ka zo man da su, ka zo da bargon da kuke shimfiɗa kuke kwana da iyalinka, kuma ka ɗauko randan. Kamar ke yanzu ki ce kuna da blanket da kuke rufa saboda sanyi, kuma kina da fridge, a ce je ki kwaso su. Wannan mutum ya je kwaso su, ya zo ya aje su gaban annabi. Annabi sai ce man yashtari hadain, wane ne zai sai wannan? Sai wani mutum ya miƙe ya ce ya manzan Allah dirhami ɗaya. Annabi cewa zai ƙara. Sai wani ya ce ya manzan Allah dirhami 2. Sai annabi ya ce ishtari bi ahadihima ta'aman, kawo kuɗin aka ansa, aka bashi dirhami ɗaya, aka ce je ka siyo abinci. Wannan dirhamin shi kuma aka ce ishtari bihi ma ta'aman fambizuhu ila ahlika, je ka sai abinci ka kai gida. Washtari bil akhar udduman, ɗaya kuma aka ce je siyo diga, je siyo gatari, fa'atini bihi, in ka sai gatarin ka kawo min. Je siyo gatari ya kawo ma annabi, kuma ya sai abinci kai gida. In ga mutum ya miƙe kafa a dandali ya ɗauki kafa ɗaya ya ɗora ɗaya, kina ta labari yana ɗaga murya, ko ya yi cefa ne ranar ne. Amma in kin ga mutum ya zauna ya yi shuru ana labari bai ce komi ba, shi ya sa abin da zai tarar in ya je gidan ne. Zero ne, bai da sana'a. Allah, duk mutumin da yake sai ya zauna lafiya a gidan shi ko ya nemi sana'an da zai yi. Yana daga cikin tsarin neman sana'a, kun gane wannan da kyau ko, shine idan kika samu jali, kika samu yadda za ki, har yadda za a yi sana'a dole sai an gaya mutane. Kun ga annabi tsarin da ya anan to ba a yi, shi sa ke samun problem. Yanzu idan kina da kudi sai kika bude ma ɗanki shagon trader, in ya zama a cikin kudin wannan trader za a rika cefanen gida ko shagon zai karye, ba ka yake yi ba. Misali nan shago ne muka bude muka zuba kaya, muka zuba kayan naira miliyan 2 misali, to ni ina da iyali, to kamata a yi man cefanen wata 6 a gidana, ya zama duk abin da za a ɗauka a shagon ya zama ba gidana za a kai shi ba. Duk cinikin da aka yi za a zo a je kasuwa da a siyo kaya, abin da aka samu na riba kuma ana tarawa, sai an yi wata 6 sai ya tsaya sai a lissafa. An sa miliyan 2, an mance fanan 150 misali, kun ga jalin an samar da jalin miliyan 2,150. Idan aka yi wata 6 sai a tsaye da kasuwancin a yi lissafi,
a nan ne za a gane an ci riba ko an faɗi. Idan ya zama da aka lissafa sai aka ga an samu naira miliyan 2.5, kun ga an samu riban 350. Riban 350. Idan aka samu wannan sai a ƙara ɗiban naira 150 sai a ƙara man cefane, sai a ɗauki naira 200 sai aji. Idan shekara ta cika in aka zo aka lissafa wannan kayan ku, ina gaya muku sai an ga ya wuce naira miliyan 3. So da ba a ɗaukan komi a ciki, riban da aka samu ƙaruwa take, ita ma tana jawo wani riban, amma za a sai manja, je ka an so mana kaza an so, kuna hafa sai an cinye ribar ranan, an shiga uwar kuɗin ba ku sani ba. Da haka sai a ce an fara shago kwana biyu shagon yayi me ya ƙare. Ba ka ake yi ba. Kun ga annabi da ya ce je ka siyo gatari ka kawo man, sai ya ce to wannan kuma ka sai abinci ka kai gidanka. Yanzu wannan gatarin jali ne. In aka ce abin da gatarin ke samuwa za a rika ci, za a waye gari an cinye me, an cinye gatarin wata rana. To da ya kawo gatarin, annabi ya samu wani icce ya sara ma gatarin, ya ce kaga yadda ne, ya ce ya ce ɗauka ka tafi daji, izhab fahtatib, je ka yo ice wa be, ka je kasuwa ka siyar, wala arayyan naka 15 yawman, kwana 15 kan ka dawo nan. Mutumin nan ya tafi, ya je yo ice ya siyar, bayan kwana 15 sai gashi ya taho wajen manzon Allah yana saba riga, ya zo ya tsaya gaban annabi ya ce ya samu dirhami 15, har ya sai abinci ya kai gida, har gashi a cikin dirhamin ma ya yi sabuwar riga. Tun daga lokacin ya samu sana'a. Da ya zo annabi ce wannan shi fa maka alkhairi, samar ka zo kana roƙo an baka ko ba a baka, mutuncin ka ya zubi. Nabi ya ce to ni abin nan roƙo bai halatta ba sai ga ɗaya mutum 3. Annabi ya lissafo su. Yanzu kun ga dai a takaice annabi ya bada sana'a ko bai bada ba. Da gwamnatoci su zo suna rarraba wa mutane kuɗi ko gara su nemo sana'o'i da za su ɗora mutane a kansu. Su ko mutanenmu duk abin da zai zama hanyar da za su wahala ne sannan su samu, ba san wannan hanya. Babban abin da suka fi so shine me, a ɗauki kuɗi a ba su. Duk gwamnatin da ba za ta ba su kuɗi irin wannan ba, to ba sa ƙaunanta. Jama'ar annaba haka ne? Allah shi kyauta. Dhahak ɗan Mazahim ya ce sharaful mu'min as-salatu fi jawfil layl. Ɗaukakan ɗan adam shine ya rika miƙewa cikin dare yana sallah. Muddin kina son ki ɗauka